duro n wari du wanda ya fa salon gindin uwarsa. Dole ka matso mu fa hanyar dubuni na. Duniya rumfan ƙara ce. Haba yaro. Ya za ka yi wannan ya Baba. Ya ba Allah wa da wannan. Za ka taɓa ne Baba. Allah ya wa da wannan. Allah ya kiyaye. Yanzu iyayenka da ubanka da uwarka da kanninka suna maka addu'a kana kome amma gashi an kai dai iska da umro ba sai shaye-shaye ba abinda ka iya yaro. Kuna riga da na gane ku tsofin zamani in banda sa ido ba wato ba abinda kuka iya sai sa ido. To wazin da nake maka ma ya zama sa ido ne. Sa ido ja da ka nan Baba. Baba, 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 Baba,